madana tun ya fara tashi in ka je dankali ya tashi kwai ya tashi sukari a ba sukari ba kwai ya tashi hatta wakin soya wannan ana gaya mana shi ma kansa ya ƙara kuɗi saboda me saboda ramadana ya wuce ya karatu to kun ga irin wannan lokacin akwai buƙatar mu taimaki ƴan uwanmu wanda ke da shi wallahi za ka ga wani ya kai azumi ba abincin da za a ci a gidansa yana buƙatar taimako to mu san tsarin da zamu yi wajen taimakon junanmu haka ma yake sallallahu alaihi wasallama yake magabatan mu na ƙwarai sahabbai da tabi'ai da masu biye musu dagewa suke irin ramadana yazo an sharuwetowa da yawan su saboda yadda suke tsayuwa da daddare a cikin ramadana suna salloli na dare to da yawan su saboda dadewar da ake a tsaye suna tohowa masallaci da sanda in tsayuwa ta yi tsayuwa sai suna dogara jikin sandar su dan huta sannan kuma sai su miƙe sai a ci gaba da karatu mu yanzu sallar tarawih mu minti nawa muke yi mun dade awa daya a dinga surutu awa daya muke muna tarawih amma ga sahabbai suna kusan kwana suna sallah kuma aljannar da sahabbancin suke so mu ma kuma ita muke cewa muna so to sai an dage ƴan uwa musulmai sannan suna dagewa wajen karatun alkur'ani sai ka samu musulmi ramadan ya shigo ya kare bai yi sauka ɗaya ta alkur'ani bai karanta alkur'ani daga bango zuwa bango ba annabin da aka aiko haka yake yi